Rasano, Baba Samau. Kawai ka. Gane ba malam dalla waya na ne fa. Ban gane ku. Waya na ne fa. Ya ne zaba ka. Yawan garawa kake. Kawo. Kawo. Rasano ya wuri kwai. Yawwa kawai ka taka mai ka nuna mai cewa muna nan. Godiya nake. Yawwa ba wani ƙwaro kawai. Dan nake ba ni da mai yake sawo ga tun da shigo da banna. Allah? Ga ba kana right kawai komai ya cancanta ka aikata kawai. Ba matsala ba wani shege yayi. Ka dore min gindi. Yawwa. Zan yi aikin da. Ci gaba da gashi kawai ma nake gama kawai. Ai shake kawai ma. Ni a yanzu ka san a ce maka in rasa wannan ai kwanda in rasa sallar isha'i. Yawa in yi ta da asuba. Ni fa tun da na shigo dabar nan ta ka kuka. Allah. Garin nan kawai na gawa ba wani shege bayan kai. Duk wani jaki a bayan kai ke wuga. Wani doki ma bayan kai. A to duk wani wanda yake tare shi bunsuru ne to a bayan kai ne. Ayya. To wuga ga wata bazar ma nan fa. Allah ku. Wallahi. To shi ma ne ita To wannan. bari jira. Ka. Ifonu. Ifo no me ka Hausa kina ji. Zabarmanci no ka oga magana yake sai da ke. Da mai ifono garau no ni ga ha. Kai wani irin garau gali wani wasi asma samu tare wallahi wani oga magana. Ba sam tare ne ni musulmai sai ifono. Wani garau ina sai ganki ne. Ai ifono. Ba gane ifono bane. Ai si ba sam tare funai sai ifono. Ke kin san waye ni? Kin san waye oga na a garin nan? Kin san irin izzamu da iko ma a garin nan? Ai asai funai sai ifono da ai si ba sam tare ba. Mu funai sai ifono da ga ni su. Ai ne suwa ifono. Ba da. Dole no. Dole ne. Ba kiran ki ake. Suwa gina. Ke ina miki magana kina mai meta. Ni mai sa. Amma mare je ko da mu wanda daga. Ba wani Ya ai gici ai fe. ba bere ba kuma wa je ko da ba bere ba. Garin na ko da ke bisu ga. Ya Allah. Wallahi ya ruwa uga. Madara ce. Ga ruwa ne. A ba dai mu rena mu hankali za ka yi ne kawai ka ɗauko ruwa ka kama ni kwaɗo ne. Uga. Kai. Wato uga. Sari uga. Uga. Ai wasani wata ce Ai ka wallahi. kula da kanka kawai ka je a sa ka aiki ka je ka rinka mana yawa kana ɗauko mana ruwa na banza da yi kwaɗo ne ni ka rinka kama ruwa ko agwagwa ne ni to sai ka kula da kanka. To. Ba wani shegi. Uga mu yi wiwin nan uga. Wannan ta manya cewa. Mu yi wiwin nan. To sai ka kula. To. Yawwa. Dosa baban burema. Siga da lahiya ita da Allah wadanka. Wani ne kuke ki? Barfona na ikena. Bafon inkar? Ana isata. Bafon inkar? Maino. Ana isata iboyongo. Wallahi still nan a cikin garin nan ba wani. A cikin garin nan akwai wanda zai zo taba mun. Ai, Shauli. Dan mutuwa. Na. Ba shi sanda. An ci jira finta. Ina suka ga kowane ne ka je ka gani kowane. Auto mata hake lafiya. Yanzu an gama. Amshi nan. Je ki nuna mashi kowane ne bibi. Da ka ta ina kuma. Ratei la misigoga. Ratei gada zimma goga. Ratei Zainabu Zakuro. Ramini kware ibilisi. Asano baba burema. Ya ne yanzu me abun yi ne ya kamata ka kula. To uga wajen kula amma bayan wannan kusa mai uga. Ya. Wai za ta je ta faɗa wa yayin nata. Akwai wanda za ta iya ta kawo mana nan ne akwai wani kwaro ne banda ni a nan. Dai wa kowa. waye za ta je ta ka in dan hajiya za ta je ta ka mana sai nan za mu kula da shi. Shi yasa nake iya shege na da gara ma Yawa uga. kai ba ruwanka. Ya zo ce wai za ta je ta faɗa wa yayin nata. Ba matsala bane ka rinka hitsari gaban ka. Ai wai shi yasa na wani. Uga. Ya kake mun dariya ne. Wallahi ba dare nake baka wani ita ce ta zo da wani karamin alakuki wallahi jariri. Kawai ku suwaye ne wai. Jariri ma. Wallahi. To an kare ka kula da shi A bani dama in kula da shi Ka uga. tsaro ka wa To kai Jesi ne wani. jini ce yaro. Ba san hutawa yaro ban ma amfani da makami.
To zo mana. Zo. Mutum ne kai ko a can? Ai mutum ne. Mutum ne? Kwarai. Kai kana da labari na ne? Kana nake jin bakan labarin Muhammad dan mutuwa shi ka rasu a kullun dan ka ba shigar mata ba. Kana da labarin kada dama ruwa tambari a jika sama'u sarka faɗi kirimce a kasa gane inda bakin ki yake. Kada ka tada Allah. Kulle bi kulo. Wari, nani, wari, nani. Oje, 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 oje. Asano baba buleima. Yari yaro aje kurinya. Amni fara ibilisi. Asano sakwata kwaile. Yaro, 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 yaro. Oga! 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 Wa alaikum salam. Oga ni oga oga. Mana kiri? Mana kiri? Ni ne oga. Wallahi mun daina daga yau. Mun daina wallahi. Mun daina. Ko gobe. Ku fara sanin mutum waye kafin ku taba shi. Haka ne gaskiya. Ka ce ni yawo ne. Ah, wallahi shine.